خليفة تجاني مولانا موهبة من أمد أدناني مولانا لا إله إلا الله محمد مولانا وشارات نفسي متى لقيته مولانا وإشارات نفسي متى لقيته مولانا عبد المجيد وصفا للوقت مولانا لا إله إلا الله محمد مولانا وإشارات نفسي متى لقيته مولانا وإشارات نفسي متى لقيته مولانا عبد المجيد وصفا للوقت مولانا لا إله إلا الله محمد مولانا قالوا عقيق وما عقيق يونا مولانا قالوا عقيق وما عقيق يونا مولانا بكوا مكرمين محبوبين مولانا لا إله إلا الله محمد مولانا وأين برهام وما برهام وما برهام وما برهام شو برهام أحمد يا أمريت مولانا لا إله إلا الله محمد مولانا الحمد لله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم السلام عليكم جماعة الله جماعة تم من دهانك للوك تشرفي وميازو أن يكسي ينزوزا أرفي أيا قولي سبود الله a dan saurare abin da zamu bada sako na karshe in Allah ya yarda don Allah mutane kuma yi da hankalin ku abin da duk ya kawo mutane kamata su saurare shi sannan kuma sharifan nan ba tashi suka yi ba bai kamata ku su'ul adab ba gaban su ku san ko wane ne gaban ku walamu anna fikum rasulullah saboda haka don Allah jama'a ku yi hankuri ku ba mu hankalin ku wuri daya ku saurari abin da zamu dan fada ka dan karshe in Allah ya so ya yarda a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim dan uwa muna godiya Allah ya saka muku da alkhairi wannan rana ta juma'a kamar yadda shugaban sharifai Sheikh Sharif Nuru Sheikh Abdul Majid ya fada cewa an zabi ranar juma'a ta zama ranar sharifai dan mu samu albarkar ganin su mu samu duk abin da ake samu in an ga bayin Allah zababbu a wannan rana ta juma'a kamar yanda ya fada Sheikh Balarabe mai gora yana fada cewa ran litinin wanda duk ya gane su ko juma'a wannan fa aljanna na shauƙin gabo da shiya dan uwa sakonnin da zamu dan gabatar ka dan ne muna sa ran lokacin da zamu tashi muka sa a tashi saboda rana ce ta juma'a ya riga yayi amma muna sauraron shigowar minista Alhaji Abubakar Cika Malami ministan shari'a muna sauraron shigowar shi tare da emia sarkin kabin Arugungu muna sa ran su zo shi yasa zamu ƙara kaman minti 20 zuwa minti 30 koda za su samu halartowa idan musu halarto ba zamu tashi saboda juma'a insha Allah da yake khalifatul am Sheikh Mahi Sheikh Ibrahim Inyas suna Abuja tun jiya
samu tasowa ba saboda waida ba ta da kyau ana tunanin zuwa anjima za su taso Allah ya kawo mana su lafiya albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da an shirya za a yi sallar jumu'a wanda yake khalifa zai jagorance ta a Central Mosque kaga wannan kenan ya kawo tunda har yanzu ma busu taso ba balantana saukowan su da isa wurin amma muna fata Allah ya sa mu yi zikirin juma'a tare da su idan har sun sauka to za a sanar duka kafafen gidajen radio kuma za a watsa social media sun sauka za a yi zikirin juma'a a Central Mosque sannan karkumanta wannan kasa ta kebi kasa ce ta manyan waliyan Allah kasar Shehu Abdullahi Gwandu kuma kasar Shehu Balarabe mai goran faiba jega wanda yanda aka tsara wannan makon Shehu abubuwa lokaci ya kure kwarai amma karama Shehu ta jawo al'umma yasa abun yayi kyau wanda ba mu yi tsammanin za a samu nasara kashi ɗaya cikin goma nasarar da muka samu ba alhamdulillah wannan yasa duka manyan malaman da muka gayyato sun zo in ba waɗanda suke tare cikin tawagar mai girma Khalifa Lamido Sunusi ba wanda su Shehu Abdullahi Waisu suna a ciki da sauran wasu da muka gayyata Said Munir Shehu Jafar Kashina nayi magana da shi shi ma dai matsalar iri ɗaya ce basu samu tasowa ba saboda yanayin waida ba ta da kyau duk malaman da muka gayyato ba wanda muka ba gayyata sama da kwana uku za a fara wannan taro shi yasa muka shawara a kwamitin mu a karkashin jagorancin Sheikh Yusuf Dhuru da Sayyid Malam Hamida da Sayyid Ahmad Sarki Raha muka tattauna cewa duka malaman da muka gayyato kar mu ba kowa maudu'in da zai yi duk abin da zai zo mana da shi mun san zai zo da babban alkhairi kuma zai amfani al'ummar da suka taru wurin bal zai amfana tunda za a watsa ko ina zai amfani kowa to amma a ce irin kasar Shehu Balarabe an zo an yi maulidin Shehu an watse ba a bar wani asar ba sai aka yi tunanin maudu'an da aka shirya za mu karanta su yanzu kuma za mu raba su ga malaman da muka gayyato da wasu malamai ma a cikin jihar nan mun yi shawara da Khalifa Ahmad Yahaya Bawa tafi Dangwandu kan cewa kowane malami za mu ba shi dama ta akalla wata ɗaya ya rubuto abinda aka ba shi ko ya zaɓa da kanshi a zo a haɗa za a yi mujalla don a bar wani asari an yi maulidi a kebi ya zama shekara da shekaru za a iya tunawa wannan mujalla da za a haɗa za mu kira za mu sanya ga manya-manyan malamai za su gaya mana tarihin maulamu Shehu Ibrahim radiyallahu anhu da duk abin da rayuwar Shehu ta ƙunsa da irin haɓɓasa da Shehu ya yi da irin cigaban da Shehu ya kawo ma duniya baki ɗaya ma za a haɗa wannan littafi insha Allah za mu ba manyan malamai su duba kuma Khalifa zai ɗauki nauyin bugawa za a buga kuma yadda zai yarwaci mutane insha Allah maudu'an da aka sa bayan tacewa su ne taken maulidin bana na jihar Kebbi shine Ash-Shehu Ibrahim Nyas murshidun musaqqifun Ash-Shehu Ibrahim Nyas murshidun musaqqifun wannan shine taken maulidin sannan maudu'an da za a tattauna a kan su kamar yadda aka yi izini a karanta don kowa ya ji na farko shine nazaratun haula majalatil akhlaq na biyu raka'idul bina'i thaqafi lil muslima insha Allah za mu nemi wata ƙwararra daga cikin mata 'yan faiba mu bata wannan maudu'i musamman watakila zai fada ga sayyida zahara 'yar maulanmu Shehu Abubakar Chota sai kuma at-ta'awun wat-takaful bainal mujtama'i fi tarbiyatin nash'i daruratun min daruratit tarbiya sai az-zawq wal adabu fi tasarrufatil insan na biyar na shida shine khuluqut ta'amuli ma'al mukhalifil muslimi ala daw'il kitabi was sunna na bakwai awamirun tadafarat ala injahi muhimmati shaykhi radiyallahu anhu na tara shine at-tanzimu inda shaykhi qanunun mu'tabarun na tara ash-shaykhu ibrahimun yas
مؤلفاته وسلوكه وتلاميذته ناغوما شيني البلبلة الفكرية التي يموج بها هذا العثر من حيث الثقافة الوافدة التي ضغطت على المرأة المسلمة ناغوما شاديا الولي لم يأتي بحكم جديد ناغوما شابيو جوانب من إنتاجه رضي الله عنه شيني شو إبراهيم نا قوم شابيو الشيخ إبراهيم الناس اهتماماته الفائقة بالكتاب والسنة نا قوم شاوكو ترسيخ الشيخ في تعليم أبناء المسلمين وتربيتهم تربية إسلامية صحيحة إن شاء الله منا سارا وانا زفادا قدام مولام شيخ داير بوتي شيني السيد بشير شيخ داير أثمان بوتي جدا منكرن تامس يتي أيشي يا فيزا بان وانا زا منكرن تامي نبا قوم شابكوي سينا قوم شاهدو عالمية الشيخ رضي الله عنه نقوم شابير الشيخ إبراهيم الناس سورة نبق العصلة من الدائية الأمين صلى الله عليه وسلم نقوم شدا ائتناء الشيخ رضي الله عنه بنيجيريا وأهلها زامسو مولمو الدكتور أتيق الشيخ بالعربي مسو يدعو كمونا ونن إن شاء الله سينا قوم شدا ائتنا أثر السيرة النبوية وتراجم الرجال في الأخلاق وانديكي الدكتور بشير بن مولاه مشوق غير عثمان بوتي وانديكي زي زاباكينا نقوم شاترا خلق التعامل مع المخالف المسلم على ضوء الكتاب والسنة شيخ موشو عبد الله ويسو لشيخ ويسو كانو وانديكي شيكو ميازا بيوانا سينا 20 الشعور بالأخوة وإيداء حقوقها المتعددة إن شاء الله أن نزاب ممال ميناشي الشيخ عبد الله أبو بكر يابو الحث على حسن معاملة المسلم بصفة عامة نشرين دبيو العدل مفهومه وأسره في السلوك والأخلاق منكو أن سبود لمرين أبو بوان الشيخ قبني أبو بوان ديكي فاروة سسمي وأنكم إن شاء الله أن مجلة زعف السرات أكن ياري بيو دتورنتي دكما حوسا دا مزا أربو تاني دلاربتي نا 20 اكو مظاهر طبيعه علاقه المسلم بغير المسلم المحارب نا 20 هدو الشيخ ابراهيم الناس دوره في نشر اللغه العربيه باعتبارها لغه القران ووسيله التفاهم الاسلام نا 20 بير الشيخ ابراهيم الناس سوره طبق العصلة من الدائيه الامين كما نكرنت شبايا وانديكي نقرشي شيني الشيخ ابراهيم الناس واخلاقه الفاضله wannan shine sakon da aka ce isar kuma na riga na isar Allah ya saka muku da alkhairi muna maraba da dukkan wanda yazo kuma muna godiya Allah ya sa ai wannan taro lafiya a gama lafiya insha Allah gobe shine babban taro kamar yadda kowa ya sani za a hadu da kowa mu samu albarkar juna mu yi makasar mu addu'a Nigeria kan cewa Allah ya ba mu zama lafiya a Nigeria Allah ya dauke muna dukkan fitina da tashin hankali alfarma sayyidina rasulullahi Allah ya saukan muna aminci da abinci a cikin kasar mu kuma mun sani insha Allah wayannan bayin Allah da za su zo idan suka shigo wannan kasar ta mu bal sun ma shigo insha Allah zai zama aminci gare mu baki daya zai zama da abinci insha Allah ta'ala rabbi alhamdulillah idan karfe 12 ko karfe 1 saura kwata tai bakin mu su zo ba za mu tashi amma yanzu da muke tattaunawa ya kamata hatai to shikenan yanzu kam za a yi addu'a a tashi idan akai sallar la'asar karfe 4 za mu sake zama a nan wurin wanda yake wannan zaman ba a shirya shi ba yanzu nan ɗan committee suka shirya za a zauna karfe 4 zuwa 5 da rabi kasancewa akwai zikirin juma'a amma in Allah ya sa khalifa ya sauka to an jaye wannan zama za a hadu a Central Mosque can ne za a yi wazifa za a yi zikirin juma'a da wazifa tare da maulan mu khalifa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh alhamdulillah sayyidi usman junurain Allah ya saka da alheri yan uwa wannan bayani da aka yi duk malaman da muka shirya za su karanta su zamu ba su suyo mana mujalla don mu hada mu fitar da littafi akan wannan saboda maulidin mu ya bambanta da sauran mauludodin da ake yi
ko ina in Allah ya so ya yarda ga sako da nake ganin sakataren sharifan kasa zai dan gabatar kamin mu ba akwai wani bawan Allah da yazo daga Kaduna kalma ɗaya ko biyu yayi mana zuwa karfe 1 ne in Allah ya yarda za mu rufe kowa ya je himmar zuwa masallaci insha Allah alaw salam assalamu alaikum warahmatullah ƴan uwa akwai ɗaya daga cikin jagorori na majalisar sarakunan sharifan Najeriya shine wazirin sarkin sharifan Borno ko da tashi ne yayi ya taho waziri wazirin sarkin sharifan Borno mai Fatima ya taho daga Borno tare da mutum 40 a wannan tawaga ta majalisar sarakunan sharifai na Najeriya sannan akwai ɗaya daga cikin mutum biyu daga cikin sha'iranmu wanda dattijo gashi da yawa Sheikh Ibrahim Waka a cikin majalisa da kuma Abba Jinjina shi ma gashi muna tare da shi wanda muke neman ko minti ɗaya ne ma ake son ya dan tofa dan baiti Abba Jinjina bismillah Assalamu alayki yar Quraysh uwar masu shi Salamu alaiki gimbiya kin kura marmishi Assalamu alaiki ma asuma ba kya fushi duk wata martaba mukamin ku yazo da shi kayan rabbuna ku haka kike babbar uwa mai raba arziki da san ku muke rayuwa a cikin tausayin ku can sama sama ke ruwa Masu isa da jin isarki suke zautuwa kumfaye ku nike raka ki abin ambato gaggawa ake ki furta a rikirkito an gaza gane ya kike kin fi gaban zato Fatima sake tajin ruhin mu ya karkato nana abin kiran halitta shakwalliya shahakuri da kyan kalami ba kuraishiya kyakkyawa saman isa kin rufe duniya yau masana cikin isarki suke tariya du matsayin da zan haza miki to kin funan ke aka bai wa martaba duka duga sunan mai rawani ya kunta rawani ga nanan ita ce magurar mukami kai ta funan ta yi wa kaunu ta yi wa Allah sai wa kuma Annabi ne haƙiƙanin ta mai yara zama idan ta yi shi yake haƙiƙa ko yanzu ma ba ta faɗi a zo a ce mata sai an ci ma a da tuni ne nake Allah ya saka da alkhairi to Mustafa Yahaya shi ma an ce matsoye kasida da Allah ma so ɗauka hotunan ne da Allah ku dan kauce na baya suna korafi Allah dan kauce daga nesa ma an kai azumin dan ta zaka iya dauka eh da Allah dan sassauna sannan kuma muna gabatar da a mawdu'an da aka gabatar musan wanne ne aka ba majalisar sarakunan sharifai ita ma da za ta yi nata bahasin wanda za a shigar da shi cikin wannan majalla mai albarka eh Allah la ilaha illallah Allah la ilaha illallah Allah Allah la ilaha illallah Allah la ilaha illallah Allah la ilaha illallah Allah la ilaha illallah Sayyidina Muhammadur Rasulullah to alhamdulillah na ba da kasida an raba kuma na rasa mata ina ne zan kawo abin saboda jin daɗi amma akwai ƴan baitocin sharifai kafin karanta wannan amshin kasida a amsa mani kamar haka sharifai sun so halas ne jikokin annabi babba sun so halas ne jikokin annabi babba Sharifai sun su halas ne jikokin annabi babba su halas ne jikokin annabi babba Sharifai sun su halas ne makiyina su shaitan ne mu kara rike su kar mu saki ya'ayan fadi
ma yar babba sharifai sun su hannazi annabi bab sharifai ayi masu hidima mai shi za ya sha ni'ima aljanna zai shiga babba jiko kan annabi bab alhamdulillah kamar yadda na bari kasidan ويتي مولدين برهاما كرم يردم سنة كسالة شيه ميسم مغان الله مولدين برهاما كرم يردم سنة كسالة شيه ميسم مغان مولدين شيه كردم دينا قودي وشم كارو كونا ويتي كرم سنة كسالة ويتي مولدين برهاما كرم يردم سنة كسالة شيه ميسم مغان الله شوغبا شيه داهر باشي نقول ميا الله كجتيشي البركة مغان الله ويتي مولدين برهاما كرم يردم سنة كسالة شيه ميسم مغان الله متي مكيسي دي همال باشي نكولها الله كجكيشي البركة منظن الله ويتي مولد برهام كرم يردم سنة كسالة شيه ميسم منظن الله شيه داير بوچ اباني شيه داير بوچ اواني ميباد ماما اشاء اي سلا ويتي مولد برهام كرم يردم سنة كسالة شيه ميسم منظن الله شيه نيم يباد دريكا ويربوزك كرب دريكا كي سلاتك منظن الله الحمد لله to ace sai an jima za abin nan amma akwai wannan wanda nayi nike cewa magana faira sai dan faira a fagen kaunar manzon Allah daga Abraham zance ya kai alhamdulillah zakiru shafi'u ya latonal zakiru mustafa minti daya sannan wakilin majamau majamau ahbab al-sheikh radiyallahu anhu wanda sune asalin wannan maulidi shi zai gabata yayi jawabi yanzu mun sani a shekarar nan ta bana ta zo da wani abu wanda a wannan shekarar ne shugaban majamau ahbab al-sheikh radiyallahu anhu Sheikh Dairu Kurmi ya rasu da mataimakin sa Sheikh Ahmad Sidi Hamal muna fata muna roƙon Allah ya musu gafara albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sannan duk wanda yake wannan wuri ya karanta qulhu wallahu daya Allah ya kai ladan a ruhin su Allah ya gafarta musu bismillahir rahmanir rahim qulhu wallahu ahad allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin mustafa minti daya ina mustafa ai hakuri ai hakuri Allahu arfa'u la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah Allahu arfa'u la ilaha illa Allah salamun ala khairil anam alladhi yada la ilaha illa Allah biha kunatil haqi wa walladhi irtada la ilaha illa Allah insha Allah sai anjima bismillah shugaban wakilin majama'u jawabin sa wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu dan majama'u muna ma Allah godiya da Allah kan wannan rana muna ta mutanen kebi da jama'an kebi da ahbabun kebi hasatan ɗan kwamiti na wannan maulidi yadda suka riƙe mu da hannu biyu da kwadonsu da karamansu muna taya su munna Allah maimaita muna halifa kuma Allah saka masa da alkhairi shugabanninmu irin su Alhaji Dairo Abubakar irin su Sidi Hamal irin su Malam Sani Yakubu
irin Shehu Abubakar kai hadda Shehu Mala Isa Karabihu Suwarhaji Abdullahi Nyes wa'andu manyan majma'ul ahbab kenan irin su Mala Shehu Mala Mudi Salga Allah ya saka mu da alkhairi kungiyar majma'ul ahbab tana munna kabi ku rike mu da hannu biyu kun kyautata muna kun ba mu hadin kai mun gode Allah sa mu taro lafiya Allah sa ku mu gama lafiya baki mu kuma Allah ta wada mu lafiya izan nurain kubar hidiman ne Allah saka da alkhairi dama dan majma'ul ahbab ne assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh sakatare na jiha kinan baki da Allah saka da alkhairi assalamu alaikum wa alaikum zakir shafiq Allahu la ilaha illallah ya Allah Allahu la ilaha illallah ya Allah Ya Allah la ilaha illallah Allahu la ilaha illallah Ya Allah la ilaha illallah Allahu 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 la ilaha illallah